gidan Ɗandola TV. Nage. Na she kada ka koma she mani nage. Suna na mode. To wanda abinka da mode da nage ɗaya ne. Ba ɗaya bane. Nage dabba ne ake she mashi nage. Saniya. A'a to wanda abinka mode ko? Haka sa na tuna lokacin da aka haife ni. Ai nage yayi kuka ne irin wanda kai. Haba. Allah kuwa. Shi sai aka sa maka mode. Yawwa a yanzu ka iya faɗa. Na ce ina kake sauri ne? Ko dai ya shekara 450 ta ike ka ne? A tsohuwa kake magana? Eh. Allahu, ai tsohuwa ya mutu. Ya mutu. Ai ya mutu. Kai ko huta. Ranar da na koma gida, ina zuwa ruga sai na ga mutane an taru. Na she menene har na ji tsoro. Sai aka she tsohuwa ne lokaci yayi na she to ai hamzari mana ai maci wanka ai maci sallah a kai shi shan kushewa shi. Gaskiya ne. Amma tsohuwa fa yayi mugunta. Na me? Kamun ya mutu rijiyar gidanki sai da canja ruwan gaba daya. Ruwan rijiya? Ruwan rijiyar gidanki dama duk ruga a gidanki rijiyar muka ɗiba ruwa. Wanda za a yi maci wanka ma ba a samu ba. Sai da muka je shan mashaya inda muke kai shanu muna ba su ruwa. Muka ɗibo ruwa sannan muka yi maci wanka. Za a ɗauke shi a radu mutane afi 100 masu ƙarfi fa ba iri na ba. An yi a ɗauke shi a gida kuwa. To me yasa? Ya yi nauyi kasan shekarun ki ya yawa. Idan mutum ya mutu duk yawan shekarun ki tauka yake a kan ki. Kai kaga ya yi nauyi. Baka ga mutum idan yana da rai kai ɗaya sa ka ɗauke shi. Amma in ya mutu sai an taru da yawa saboda shekarunsu ya sauka a kan shi. Na gane saboda ita shekarunta 450 a radu. Gaba ɗaya sun sauka a kanta. Sun sauka a kanta ba a iya ɗaukanta. To shi ne aka she in je Shangari akwai Janwe. Janwe. An she komin nauyin abu zai jaci. Shi ne aka je in samo shi a zo a ja shi a kai shi kabarin shi ya huta. Ya gaskiya ne. Amma janwan nan ba za ka samu fa. Saboda me? Janwe ni ma unguwanmu wani ya yi irin naku ya mutu. Allahu. To shi da ya mutu shi da wannan ya mutu a unguwanmu shi kuma gaba ɗaya an canza da shi saboda tsaban nauyi. Sai da aka kawo giwaye ƙwaya 40 su juya shi sun kasa juya shi. Shi ne aka ce in je in kawo janwe a tsara ma janwe igiya ta ja wa'annan giwaye kuma su jagawa. Hai ɗan dolo. Giwawa kashe guda 40. Kai kuma kace tsohuwa ya shekara 450 ta shanye ruwa rijiya guda ba? To kana nufin ƙarya ne? Ni ƙarya nake yi?